Salamu alaikum. Ina da Allah ya tsine mu. Ina uban musti yake? Amin wa alaikum salam. Ina uban musti yake da Allah ya tsine mu. Wallahi ba zan yadda ba. Ina uban musti yake? Yaro lafiya? Ina yaron ka yake? Wallahi tallahi ba zan yadda ba. Ya da ki kanwata. Ya kwace mata waya. Ya kwace mata kuɗi kuma ni ma ya ce zai kama ni zai buge ni. Da haka wallahi ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda ba. Ai babu yanda zai ba zan taɓa yadda ba ne yau. Ba ruwan kanwana. Ba zai taɓa yiwa ba. Ba zan haƙura ba. Yanzu a ce yaro ka haife shi baka haifi halin shi ba. Ye? Ni dai ba zan haƙura ba. Babu yanda zai haƙuri mana dan Allah. Ai ba zan taɓa haƙura ba. Ba zan ya taɓa yadda ba. Yanzu dan Allah kana ji? Kakka ma ce mu Allah ka cuce ni. Kakka ma ce mu Allah kan da kaga na shigo hakan nan kakka ma ce mu Allah ka cuce ni. Yanzu kaga ba wannan ina jin ka. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni ba zan haƙura ba. To ya kake so a yanzu? Ai yanzu da farko a fara bani wayan kanwata. Ina nan babu yanda zan ji. Sai ya bani wayan kanwan nan. Tunda na ga dama yaron nan haife shi dama ana haifan shi dama na ga yaron nan ya harare ni. Na san zai dan iskan yaro. Yaro a ce shi ke dan shi dai sai dai ya jama wannan ya jama wannan. Ye? Kana kwance a gida baka da lafiya ya daura mu hawan jini ma bai baka ba. What? Ta. Ya shi ya samu hawan jini. Ni ba kai ba fa kuka kan ba. Nan na kama korafi na ne. Allah ka tafi ka ban guri. Ba zan ba yanda zan je. Nan kafa na kafan yaron ka sai ya bani wayan kanwana ba. A bani wayan kanwata. Sannan kuma yanzu ya buge ni kuma sai na rama mata dukanta. Ana haifan shi. Ba wani nan dama ka san halin shi. Ka san halin shi dama. Ba wani nan. Ka san halin shi ni fa yau babu yanda za a yi ba zan taba hakura ba. Yau ba zan taba hakura ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya kalau. Malam da Allah kai ne yayan Mustapha. A ni ba Mustapha bane. Wannan malam kai ne baban shi. Ni ne baban shi yaro lafiya. Kama mu yayi mu uku. To ka ji ko? Ya mana dukan tsiya. Alkur'an ni baran hakura ba sai na kai shi kara GTM. Ai ni nan ba zan hakura ba. Ni yau ni ba zan hakura ba. Ni da kai na zai rama wa kanwata kuma in karba mata wanta. Wannan yaro akwai dinan nan. Ba ina nan. Ba wani bijilanti ni nan kai. Ni nan ni zan karba mata wanta kuma rama mata dukanta. Ina nan bayan da zan je. Yaro kaman ya fito a ido. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Can yana ce ne mana barna kai nan kana nan zaune har da carbi. Ka samu damar addu'a kenan. Kai ma kenan. Yaron nan ba dan arziki bane. Ai ni dai yau ne ba zan hakura ba. Wallahi ba zan yadda ba. Babu yanda. Yaron ka ya je ya same mu a shago. Ya zo da yan daba sun sassaru wasu sun ɗiba wasu kuɗi sun tafiya su. Kai kuma kana nan kana lazumi dan jin daɗi. Alkuran kauye zan tafi in ba yaron nan da uwarsa ba zan iya ba. Kai. Ai ba zai yi ba. Ai ba kyale kazami ba. Wallahi ba kyale kazami ba. Ai wallahi ba. Ai yau ai ba kuna ganin girman iyaye yau sai ya ka za mu kyale ka. yau sai abu to mu ba. Akwai yaran nan yaran Yau ba zai kuwa. yau sai an ba mu yan kanwata. Yau sai an ba. Har ya ka ran gari. Gashi nan ba. Ai mun ji daɗin zuwan ka nan. Ai goma ma da birba da nake goma ma da ka zo. Sai ka ba mu yan kanwata. Yau sai ka ba mu yan kanwata. Ai yau sai ka ba mu yan kanwata. Ina wani kanwata. Ha ka zama musi. Ina wani kanwata. Ha ka zama musi yanzu dai da girma na azo ake min wulakanci irin wannan har gida. A gaban ka ma kana kallo. Gashi nan To ku sake ni bana. Ai ba za mu sake ba. Kai an kira shi sake ni bana. Ban wayan kanwata. Sakan baba. Ban wayan kanwata ba za a sake ka ba. Ba ce ban wayan. Ka wayan. Ka gani a gaban ka ma saboda tsabar rahin tarbiyya. La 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 la. Ilaha illallah. Musi. Daman nan ka ga to ga ni ka sama. Na Allah. Musi ka da ban naka Allah kai haka. Ubangi ta ce ni. Musi da ban naka Allah kai haka baba. Fa sama kokolwa. Ubangi ka ce ni. Fa sama kokolwa. Ni ubangi. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.